Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka ku da haka barka da lokaci. Kamar da muka saba a yau muna dauke da wani sabon film daga kamfanin Sultan. Kafin mu je da bayanin mu idan ne farkon zuwa wannan shafin namu ka daure ka yi wani subscribing da alamu kararrawa da zarar mun daura shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Wanda wani sabon film ne daga kamfanin Sultan. Wannan film ne sabo wanda kowa India wannan film sabo ne. Idan kuna buƙatar wannan bayani to za kamata ku bi mu daga farkon wannan bidiyon har zuwa ƙarshe ta yadda za ku samu duk wani bayani ta yadda za ku samu fina-finai cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba insha Allah. Kamar da muka saba muku bayanin group ɗinmu na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata, wanda za ka yi ɗaukar lambar mu ne sai kai mun magana ta WhatsApp ko ta Telegram wanda za ka yi dinga samun wannan sababbin fina-finai kamar da kuke gani. Wannan fina-finai ne wanda ba za ka iya samu a YouTube ba, za ka iya samu su ne kaɗai a cikin group na VIP wanda muka ɗora muku lambobi guda biyu ga sunan wanda za ku iya ɗauka ɗaya daga cikin su sai ku mun magana insha Allah ta WhatsApp. Akwai lamba ta Libya ko ta Cote d'Ivoire wanda za ku iya ɗauka ta abokin aiki na wanda za ku iya biyan kuɗin ku duk ƙasar da kake insha Allah. Idan ka ɗauki lamba ta mu ga ta nan to za ku iya mun magana, za ku biya kuɗin ku a duk ƙasar da kuke, za mu saka ku a cikin wannan tsarin ta yadda za ku dinga samun sababbin fina-finai Indiya Hausa. Wannan dama ce ta masu buƙata kallon fina-finai na Indiya Hausa. Ba wai masu kallo su kaɗai ba, har masu download idan suna buƙata don muna sai da musu fina-finai ga duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan group. To wannan dama ce wadda za ka iya dinga samun sababbin fina-finai na Indiya Hausa insha Allah. Dukkan fina-finai a ranar fim to a ranar muke saka su a cikin group na VIP. Yanzu kan muna da film sama da 7,000 wanda a cikin group wanda za ka iya zuwa gaske garabasa, wanda duk film da ba kalla ba idan ka shiga za ka iya kallon sa. Kuma muna saka fina-finai guda uku a kowace rana wanda za ka iya samun duk wani sabon film da ka gani muna tallata muku anan. Dukkan yanzu kuka shiga za ku isko su a cikin group na VIP kamar da kuke gani. A nan ba za mu iya saka fina-finai saboda su dalilai da YouTube ba ta so, shi yasa ba za su bari muna saka fina-finai a nan ba, sai dai mutum ya biya kuɗin shi a sa cikin group. Mun gode insha Allah.